Akwai takalma da huluna da duka haka. Oh, and Abba ya ce baka wannan kuɗin miliyan 1 ne haka. In ya so kai amfani da shi ka kama wajen haya idan ka koma. Baba, kukan nan ya isa haka. Sai ba, ki bani in yi kukan nan. Idan ban yi kuka ba, me zan yi? Ni kuke wa wannan alkhairin? Ni Allahu akbar. Ka cancanci komai Abba. Kana da lambar waya? Ina da ita, amma sim ɗin yana gida, sai dai dan bani da waya na aji. Amma in sun da na samu wannan kuɗin, in Allah ya da zan siyo waya. Okay, to ba komai. Zan rubuta maka lamba na da lamban sahiba. Idan ka samu dama, idan ka sa wayar sai ka kira mu. Ko wani matsala ne taso za ka iya kira mu ko wani lokaci ba. Insha Allah, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Sahiba, shikenan ba zan ƙara ganin ki ba. Za ka ganni mana baba? Insha Allah zan rika zuwa ina duba ka akai-akai. Shikenan Sahiba, Allah yi muku albarka. Barkati. Muna da fasinjan Maiduguri ne. Motar Maiduguri mu mutum 2 ne kawai a ciki. Ba komai, mu je za mu biya kuɗin sauran seats ɗin in ya so kawai tafi. Madalla. Sahiba, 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 Sahiba. Assalamu alaikum. Wa alaiki salam. Ina wuni? Lafiya kalau. Ka kuma kawai daga cewa yau sai ka zo yanzu? To ai kina cewa yau din nan ne kawai na tsaya na ji gaba na yana faduwa. Na ce kai bari in taho kar in yi sagegeduwa. In tsaya kallon ruwa kawai kwado ya min kafa. Kin ga ba zai yi ba. Sanda zajiya. Ai zuwa na kenan yanzu nake ce mata dama ya kamata in shigo in gaishe ki. Ba sai ka shigo ba Mubarak, daga nan ma ya isa. Kin samu magana da wani? Eh. Shi ne kika kira shi bata gaya min ba? Kuma sannan ya zo ma bata gaya min ba? Ai Hajiya dama maganar muke da ita na ce mata zan shigo. Ba sai ka shigo gidan Mubarak. Da sai ba ta aure ka, gara ta mutu ba ta da miji. Shige mu cikin gida. Shige gida. Shige gida. Ki shige gida. Mubarak. Na Hajiya. Idan ka je gida, ka ce ina gaida hajiyanka. Ko ni ce wata ta yi wa 'yata irin abin da na yi wa Sahiba saboda ɗanta. Wallahi zai yi wuya na bar yatta wata aure shi, amma sai dai ta kasa duba nadama ta da kuma karɓan kuskure na da na yi. Umma, ya haƙura da ita kawai. In aure yake so akwai 'yan mata da yawa sai ya zaɓa. Ki
taya ni da addu'a Allah subhanahu wata'ala ya mallaka min sahiba. Sahiba tana sona, shi yasa ma lokacin da auren ta ya mutu ta tuno da ni a cikin zuciyarta kuma ta sanar da ni. Haka zalika bayan ta gama idda ma ta kira ni ta sanar da ni. Idan ku kika gaban aure sahiba batu, Allah ne kawai kaddara aure na da ita babu alkhairi a ciki. Soyayyar ki ta yi min ɗauri, sahiba ke nake dako. Sahiba, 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 sahiba.